ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Abin siya ya yi tsada na gare su san kilima a raina mai nazari kan samu a kullum baya nufin kuskure ba da ke na baya abin marabuwar mani da ke kuskure ne. Abin siya ya yi tsada na gare su san kilima a raina mai nazari kan samu a kullum baya nufin kuskure ba da ke na baya abin marabuwar mani da ke matsala ne. Bani